Wani rahoto da muke samu yanzu daga fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar na cewa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sako wani ɗan ƙasar Faransa da take tsare a hannunta bayan da dangantaka ta ƙara tsamari tsakanin ƙasashen biyu. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana jin daɗinta yayin da ta samu labarin cewar a safiyar Alhamis da an saki Stephen Julien wanda gwamnatin sojin Nijar take tsare da shi bayan da jijiyoyin wuya suka tashi tsakanin ƙasashen biyu. Dan dai ba a manta ba, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar na riƙe da wani ɗan ƙasar wanda suke tsare da shi bayan da dangantaka ta ƙara tsamari tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar. Sai dai cikin wani rahoto da muka samu a safiyar yau ya nuna cewar an sake shi a ranar Talata 12 ga watan Satumba. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta yi kira da gaggawa da a gaggauta sakin wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar. Faransa ta ce jami'an tsaron Nijar sun kama wani mai ba Faransa shawara a Nijar a ranar 8 ga watan Satumba. Jami'in Conseil de France ne ga 'yan ƙasar Nijar, mai ba da shawara ne ga 'yan ƙasar Faransa a ƙasashen waje, wanda zaɓaɓɓen jami'i ne wanda ke wakiltar 'yan ƙasashen waje na Faransa da ke aiki kafaɗa da kafaɗa da ofishoshin jakadancin ƙasar. A cewar shafin yanar gizo ma'aikatar harkokin waje cewa akwai irin waɗannan masu ba da shawara guda 442 a duniya. Matsayin su shine taimakawa 'yan ƙasar Faransa da ke ƙasar waje da batutuwan da suka shafi aiki, makarantu, tsaro da zamantakewa da sauran batutuwa. An zaɓe su ne na tsawon shekaru 6. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda su kori jakadan Faransa daga ƙasar a wani mataki na da ya ƙara tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai a yau shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya saki wannan ma'aikaci na Faransa wanda aka kama a Nijar kuma ake ci gaba da tsare shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.